idan ba suna neman sojojin taimako duk ga muna za mu taimaka musu fi sabilillah. To kaji muna da yawa kuma duk abin da za a yi mana in mun dawo sai dai a yi, amma sai mun yi. To kaji duk wanda Allah ya bashi dama zai yaƙi Isra'ila ya yaƙe su, maƙiya Allah ne na gaske. Yawwa shi yasa nake so a ji wannan da kyau. To haka martani da suka mayar martani ne mai kyau, duk da naga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa kamar ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe, ko martanin ya shafe su. To muna madalla da aka kai wannan hari daidai a Saudiya, an kyauta, domin ba da wurinka a yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Kafirci ne ka taimaka a yaƙi musulmi, ko da kalma ne ko da shawara ka taimaka ka yaƙi musulmi, yin haka kafirci ne, ba haramu ba ne, kafirci ne. Jama'a muna ganewa abin yana da haɗari, kuma duk wanda ya yi ko da muna tare da shi a wurin aƙida to ba mu tare da shi a zaluncinsa. Mun fahimci wannan jama'a, ko da muna tare a aƙidance to a wajen zaluncin da Saudiya take yi da lalacewa da Saudiya take yi wajen ba da fili da ba da dama Amerika su tara kayan yaƙi suna yaƙan ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Qatar su ma suna ba da wuri a yaƙi 'yan uwansu, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Bahrain su ma suna ba da wuri, suna ma ba da man fetur, suna ba da diesel, suna ba da abubuwa don a yaƙi, don duk wanda za a yaƙa a wannan tsakanin wane ne? Musulmi ne. Don haka Iran ba ta yi laifi ba a wannan gaba. Allah ya kira mu a cikin Alƙur'ani mu zama masu adalci ko da akan karan kanmu ne, sannan mu yi wa wasu mu adalci. Bai yiwa ka kalli ƙasar Saudiya a wannan rigima da ake a matsayin ƙasar da aƙida ta haɗa ku, ka goyi bayanta ka ƙyale Iran saboda aƙida ta saba, ba daidai ba ne. Saudiya dai ta san waye Amerika, ta san wace ce Isra'ila, ta san kafircinsu, ta san kuma abin da suke yi. So bai yiwuwa a haɗa kai da su ana kai hari ƙasashen musulmi sannan mu lalace kuma mu goyi baya, wannan ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya tsare zuciyarmu daga goyon bayan wanda yake kan barna. Allah ya ba mu ikon goyon bayan abin da yake daidai. Idan Saudiya suna da rabon shari'a, Allah ya ba su iko su gyara. Kuma a wannan gaba mu fahimta, ba fa al'ummar Saudiya bane shugabanninsu ne, kamar yadda shugabannin Najeriya suka tashi za su yaƙi Nijar, kaga ra'ayinsu ne, mu ba ra'ayinmu bane, ko ba haka ba, kuma ba da yawunmu ba. Don haka ba muka yi ta kiraye-kiraye malamai su tashi tsaye a shiga tsakanin